Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. Dan Allah idan yau ne farkon ziyartar ku a cikin wannan channel mai albarka, muna bukatan da ku yi muna subscribe, sannan ku yi muna like, sannan ku yi muna share. Kada ku manta wannan babbar dama ce da za ku samu lada. Mun gode. Insha Allah ta'ala yau mun zo muku da wani sirri mujarrabi, kuma sirri ne shi ma yana da ƙarfi sosai, kuma sai dai kun jarraba shi za ku ba mu bayani. A takaice wannan sirri shi ma ana yin sa ga mutane biyu waɗanda suka samu rabuwa ko suka samu sabani, to akan yi musu wannan aikin kamar yadda aka gan shi mun zana a haka. Ko abokin mu'amala da abokin mu'amala, musamman dai abokin mu'amala da abokin mu'amala, ko kuma yaron aiki a wurin aikinsa an samu sabani, an kore shi, ko kuma an dai samu wani sabani yana son kuma a dawo da shi a wurin aikinsa. To a takaice akan yi wannan aikin ranar asabar ake yin wannan aikin. Yawmus sabt ana aikin ne yawmus sabt, yawm as-sabt, ranar asabar ake yin aiki. Taban mubasharan al'amalu naharan, kai tsaye ana yin aikin ne ranar asabar, kuma aikin ana yin sa da rana. Yadda ake yin aikin kenan, bayan an rubuta wannan hatimin kuma ana yin wannan aikin ne da tawwada kamar yadda aka sani ko kamar yadda aka fahimta. To ana yin wannan aikin ne da ainihin rana, kuma ranar asabar da rana ake yi. A tsakiya za a rubuta Allahumma ahsinil amra. Nan akwai hamza da muka manta ba musa ba. Allahumma ahsinil amra, wato Allah ka gyara lamari baina shafi'u wa rabi'u, tsakanin shafi'u da rabi'u, bi haqqil maktub, haka ake rubuta. Nan kasan ake bukatan kasa wanda suka samu sabani da dan uwansa za aka rubuta shi, ko dai sunan sai kasance na farko ko ya kasance na biyu, wannan ba abu mamaki bane akai. Kasa dai zaka rubuta mu'amalar da ake so a dawo da ita tsakanin wa da wane ne, sai a rubuta sunan kasa. Kasa sai a rubuta bi haqqil maktub. Bayan wannan to sai a naɗe layar nan a ji daji, a samu ainihin wuri mai kyau, sai a yi rami, sai a sa wannan layar a tsakiya, sai a sa dutse karami ciki, sai a danne, sannan a sa kasa a rufe. To insha Allah ta'ala mu'amalar za ta dawo daidai bi iznillahi ta'ala. Mu'amalar su za ta kyautatu kuma za ta dawo daidai. Wassalamu alaikum.